kallo dan dugo a gurin ya ga maka cewa Abdul Brothers GSM Hospital, kun gani ko? Shi wannan barawon da yasa cewa yanzu haka ina wajen Abdul Brothers wannan GSM Hospital. To idan aka ce a garin ku ne zaka iya gane na san wannan Abdul Brothers din yanzu tunda na zo wannan ko da zama sai na ji gonsa safe. Idan ba gane wannan map din ba sai ka zo ga wani dan abu kamar tubali sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba to gashi kaga yanzu default ga nan. To nan gashi ya ce da kai gashi nan wani sabon map din shi mai sai ka taba shi kamar haka. To kaga yanzu a nan gurin zaka iya gane yanzu wannan map din kaga yanzu mai gidaje ne. Yanzu kaga wancan mai hanyoyi ne, to wannan mai gidaje. Yanzu misali wannan shine barawon mu gashi ne zauna ne biyar kuna kallo, gashi muna biyar sa. To wannan shine hanyoyin da gun da yake gashi misali kuna kallo. Idan muka gane ba suka dinga yanzu mu gashi kun ga muna biyar sun ga yana gudu kun gani, kun ga gashi nan wannan dan shi da muka masa alama gashi ne yana tafiya, gashi muna biyar sun ga yana tafiya. To wannan shine barawon namu gashi ne yanzu muka kama shi, kun ga muna tafiya sa muna bibiyar sa gashi yanzu haka yanzu yana gudu, muna da tafiya gashi nan kun ga yanzu gashi yana gudu kuna kallo ko gashi yanzu muna bibiyar sa gashi nan yanzu muna bibiyar sa yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan namu na Staff Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne zan koya muku yanda zaka yi tracking na wayarka. Misali kamar wannan lokacin da ake cikin yanzu, zaka iske ana sace-sacen waya. Kai ne misali ya ce kana tare da mutum ka yarda da shi. Daga dan yin motsi kadan sai ga mutum ya dauke maka waya. Wani ma dan uwanka ne ko kuma a ce ka je hawa mota ko kuma irin nafi haka. Sai ka shiga zaka je dan wani guri, wani mutum yana zama kusa da kai haka, da ka sauka sai ka halwa ga babu wayarka. To wannan application da zan koya maka shi zaka saita shi ne tun kafin a ce a dauke wayar ta. Misali a ce kana kake aiki da babbar waya haka, kamar yadda wannan kake kallon bidiyon nan haka, to a ce kana da babbar waya to sai ka dora wannan application akai. Amfanin sa cewa idan ka dora shi akan wayar taka, duk mutumin da ya satan maka waya kai zaka ba shi wannan umarni cewa idan zana security kamar sau daya ko sau biyu to ta dauka maka hotonsa. To idan ta dauka maka hotonsa za a tura maka ta hanyar email ɗinka, ta yadda za a ce za ka ga wata mutum da ya ɗaukar maka wayar. Idan baka san shi ba kuma za ka ga inda yake haka ji ka kaba baka insha Allah. Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan da Allah yana so ka taba mu wannan alamar like din. Sannan idan kai bako na sun channel din na baka taba ta ba sai yau ka taba mu wannan alamar subscribe din. Bayan ka taba subscribe sannan sai ka taba ƙararrawar sanarwa. Sai ka sa wannan all din. Idan kai haka duk abin da muka dora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Sunan application da ne ake da shi sunansa Crook Catcher. Saboda haka mun sake shi a cikin description, don haka ka je ka sauke naka zuwa kan wayarka. Ga link din mun saka maka a cikin description, sai ka download sa zuwa cikin wayarka. Za mu fara bidiyon kamar haka. Yau za ka bude mun ka seta application na Crook Catcher akan wayarka. Kamar da kuke kallo wannan ka kaddara yanzu ita ce tsohuwar wayarka. Idan ka ne ga shi waya, abin da ke so da kai shine wannan ita ce wayarka da ka siya kenan. Ma'ana wayarka ta farko kenan wacce kafin a sace ta. In ka siya sabuwar waya, yana da kyau ka sauke wannan application da zan baka. Gashi na saka maka shi a cikin Telegram wannan description bangaren abin da shafi wannan description bangaren, in ka je bangaren comment na farko na aje maka wannan link a cikin description, sai ka je ka download din sa. Da kamar saka wannan link a cikin Telegram channel din mu, da ka ga sai an baka ciki baka download da ka dauko link. In ma baka Telegram yana da kyau yanzu lalle ka je ka download din don ka sauke wannan link. Ka shiga cikin channel din mu ka sauke wannan link mun saka yi a ciki. Saboda shi na Play Store akwai wasu abubuwan da suka biya kuɗi sannan zaka yi su, amma mu namu original ne da an riga an bubuɗe sauran abubuwa kaɗan ne ba buɗe ba, tunda da shi ma dai ba premium ne ba na kuɗi ne ba, amma kuma dai an yi unlocking ɗinsa wasu abubuwan da yawa, yana abubuwan da wannan na cikin Play Store ɗin baya yi. Saboda shi na Play Store ɗin sun yi shaidan kasuwa, to mu kuma sai muka canza shi, sai muka samar da wani wanda za a ce kawai zai maka duk abin da kake so kai tsaye. To da haka wani hanyoyi zaka bude mun kai aiki da wannan Crook application na gaskiya, to shine ka duba cikin description mun sauke shi a cikin channel din mu, lalle ka je ka download a cikin Telegram mu, sai ka zo ka bude shi misali kamar haka. Wannan shine application na Crook Catcher, sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba shi application din, wannan shine zai bude maka kamar haka. Ga shi ce da kai welcome to Crook wannan Catcher, sai ka taba wannan keyword kamar haka, sai ka taba ta kamar haka. Ba sun ka taba ce da kai anan sai ka ce active now, ya tambaye ka ce kai active din sai ka taba shi kamar haka. To ina so ka sani wannan Crook Catcher ina ga maka cewa zai application na device admin ɗinka, saboda shi wani gune za a ce wannan dole sai ya buɗe wasu abubuwa akan wayarka sannan zai aiki. Saboda sai ka taɓa gunda aka ce da kai active ɗin nan suka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa to anan guda su da kai gashi nan Crook Catcher activate ga na ga maka, suka zo gunda aka ce da kai wannan next ɗin nan suka taɓa shi kamar haka. Ba sun ka taɓa to ana ya tambaye ka ce da kai attempts limits, ina so ya tambaye ka cewa sau nawa kake so set the number of unlock attempts before Crook Catcher take action. Misali ina so ya ga maka cewa kamar sau nawa kake so wannan shi Crook Catcher dinga dauka hoton mutumin da ya saci wayarka, kana so sai ya zana security kamar sau 1 ko sau 2
ko sau 3 sannan zai fara aiki, kuma kana so da ya zana sau daya ya dauki hotonsa. To kawai suka ya ce da kai kaga shi anan ya ce da kai attempt limit ya ce da kai wannan 3 ya ce da kai sau 3, sai mutum ya zana security sau 3 sannan zai dauki hotonsa. Kaga ko gaskiya da matsala a ce sai mutum ya zana hoto wannan security sau 3 sannan zai dauka, kaga da matsala. Yana da kyau a ce mun fi so da mutum ya dauka kawai na zanawa kawai ta dauki hotonsa turo maka cikin email. To abin da aka anan gurin shine suka taba wannan gurin kamar haka, ya ce da kai gashi one failed attempt, misali gashi ya ce da kai idan ya zana ba ya sau daya ya dauki hotonsa, shi barawon kenan. Misali suka taba kamar haka, ko da yake anan bai kamata gaskiya ka zaɓi lamba 1 ba, ya kamata ka zaɓi lamba 2 saboda na riga na dauki bidiyo din akan lamba 1 sannan sai zan gyara, saboda in ka ce attempt limit ka sa lamba 1 to kama ko da a ce kai wrong ka zana wannan password din ba daidai ba zai iya dauka hoton ka, tunda za a ce wannan email din zai dinga yawan damu ka, zaka ga suna yawan turo maka sako ta email, saboda duk dauka ba daidai ba sai sun turo maka sako ta hanyar email. To hakan zai iya sa kai muka zabi ya gundure ka, saboda haka kawai ka sai ta a lamba 2 ka sa attempt limit kai ka sa a lamba wannan number 2, tunda za a ce in mutum ya zana sau daya ba daidai ba za ta rabu da shi, ya zana sau 2 sannan sai ta kama hoton nasa. Za mu je mu ci gaba da bidiyon haka. Bacin ka taba suka zo suka taba kamar next, suka taba kamar haka. Misali anan guda ya tambaye ka su da kai location, suka zo sai kunna shi kamar haka, suka taba kamar haka. Bacin ka taba ga wanda su da kai allow din nan, suka taba kamar allow, suka taba kamar haka. An ka taba kunna location din wayarka, ka ba shi dama cewa an ka kunna, to duk lokacin da ka saci wayar taka to ya amfani da location din wannan wayar taka domin ya nuna ka ga inda barawa yake, sanan ga hotonsa ga kuma wannan inda yake a yanzu. To a anan gun suka taba kamar next, suka taba kamar haka. Ba suka taba kamar next, ya ce da kai wannan alert email, ya ce da kai alert email anan gun ya tambaye ka. To anan gun ya ce da kai ka seta ina so, shin kana so idan wayar taka ta bata duk mutumin da ya amfani iso i bude wannan wayar ta dauki hotonsa ta tura maka ta email ɗinka. To kawai suka zo suka ce da shi active now, suka taba kamar haka. Idan ka taba active now din nan zai ce da kai authentication, suka taba kamar authentication kamar haka, suka taba shi kamar haka. To anan gun ya ce da kai allow Crook Catcher wannan Crook Catcher to access your contacts, ka ba shi dama shiga cikin bangaren lambobin ka, suka taba allow, suka ce da shi yes, suka taba kamar haka. Ba sun ka taba to suka ce wannan, to anan gun zai tambaye ka cewa ka sa email address ɗinka. To ka gani a misali anan gurin email address ne fito, to amma saboda tsaro, saboda haka ba na son bude shi, saboda na bude gaskiya wani zai iya gani zo ya min tracking, to yasa ga na rufe rabin sa. To wanda email ɗinka da ka dora kan wayar taka shine fito anan gurin. Dan haka ka tabbatar cewa kafin ka seta wannan abu akwai email address ɗinka akan wannan wayar, saboda email address ɗin naka zaka aiki ka dora kan wata wayar sannan ka da shi wannan abu naka. To abin da aka anan gurin shine suka taba kamar haka. Ba sun ka taba to suka taba kamar okay, suka taba kamar haka. To ka ba shi dama cewa gashi na da kai successfully set up email address mu ga maka. To ga email address ɗinka zuwa nan gurin, kun ga nan ma na boye saboda bana so mutane su gani, zan iya samun matsala haka sai sana boye, amma gashi dai wane a gmail.com na boye saboda bana son wani ga email ina zo min wani hacking. Suka shiga bangaren da aka ce kai next din nan, suka taba kamar haka. Bacin ka taba to ya ce da kai permission, Crook Catcher need a few permission to work. Ina tambaye cewa ka bashi dama, ina so ka bude kyamarar wayarka, lalle sai ake da kyamarar wayarka kafin maka wannan abin, sai taba kamar haka. Ba su kunna, suka ce da shi allow Crook Catcher to take picture and record video, suka ce da shi allow, suka taba kamar haka. To haka ba shi dama da cewa aiki da kyamarar ka domin dauka maka hoton barawon ka. Sai na biyu ka ya ce da kai storage, ina so ya shiga bangaren storage ɗinka cikin memory wayarka, amma ba bangaren storage kanka yake so ya shiga ba, ina so ya aiki da memory wayarka domin ya aje maka wannan abubuwa. Kana kallo ko? To suka zo gunda su da kai storage ɗin sai kunna shi kamar haka. Ba shiga kunna ya tambaye ka ce allow Crook Catcher to access photos, media and files on your device, sai ka ce da shi allow, suka taba kamar haka. Idan ka taba to ya ce da kai you are all set, misali komai da komai yayi maka good share, ka gama sai ta komai da komai, to sai ya ce daga try it now, suka taba kamar haka. To kun ga misali yanzu gashi mun taba kamar haka. To saboda haka zan je misali yanzu ka kaddara, to bacin ka gama setawa kamar haka sai aka sace maka wayarka. To misali yanzu bacin an sace maka wayarka, to wannan ita ce waya ta da na saya sabuwa kenan, sai ki son dora email address ina akan ta domin nemo wannan mutumin da yake mun wanda ya sace wannan wayar ta. To abin da zamu yi anan gurin shine yanzu zamu seta email address din akan wannan wayar, zan janga masa seta ina seta sai zan bude cikin ta sai zan nuna maka kamar haka. To misali yanzu wannan ita ce wayar ta mu, wannan kun ga su ne guda biyu, to sai yanzu san dauki hoto, sai yanzu dauki misali yanzu ni ne kadara yanzu wannan, tunda da ni kadai yanzu nake bidiyon, to kadara yanzu barawon naka ya gama ya saci wayar taka, saboda yanzu dai kasancewa yanzu wannan ba da wannan da zan ba shi jaraba mana a kusa da za ku tabbatar da hakan. To amma misali wannan da ita ce wayar tamu, to sai ka kadara yanzu ni na dauki wayar sai da ya sata ba ta da kyau, amma dai muna yi dai saboda misali
yanzu babu wani kusa da ba sun ce jarraba mana ina yin aikin ne yanzu ni kadai a nan gurin to amma misali suka kaddara wannan ita ce wayar tamu da aka sata to misali yanzu wannan ita ce kun ga yanzu gashi na bude skill lock ɗinta kamar haka kun ga yanzu ta ce da kai draw or lock pattern misali ta tambaye ka cewa ka zana security da wanda bude to sai mu zo sai mu zana kamar haka misali to security waya ba shine haka ba amma yanzu gashi na zana shi kamar haka na zana L to kun ga yanzu incorrect to zancen da ake yanzu haka nan ta dauki hoto na yanzu haka nan zancen da ake ta dauki hoto na ta tura ga wancan email din na shi mai na wannan waya ta ga kaga misali yanzu ka kaddara yanzu ba zan sai ne barawo saboda gaskiya kamar sata ba ta da dan fadi a baki saboda ina ce ne barawo gaskiya ga na sifar da kaina da wani abu da bai kamata ba to amma da yanzu ka kaddara yanzu shi barawo na kai dauki waya kamar haka gashi yanzu ya zana hoton ta misali kaga misali ya zana kamar haka to kaga incorrect to yanzu haka kaga mun zana guda biyu to yanzu haka ta kuma dauka hoto na inda a ce zan jan bude can din za ku ga cewa ta yi mana wannan alert to misali sai ta zana wato duk zana guda daya za ta dauke shi duk zana guda daya ta dauke shi to kaga misali ta iya yawan da ya dauki wayar barawon kai ne kusa da kai ne ta iya yawan lokacin kana zaune sai ga wani mutum abokin ka ne to amma daga fitar ka sai daukan ma kaya to kaga da ya dauki hoton ka kai tsaye zaka je ka tume ga cewa na ba ni wayata saboda haka yanzu misali zamu sai mu bude kamar haka misali ga security tan zana daidai daga cikin shi amfani wannan Crook Catcher din ma ko da a ce misali bacin ta nemo barawo to zaka iya ajiye waya ka wani zo ta ba maka kun ga misali yanzu zana security ba daidai ba ina zanawa na ce kidin yanzu gashi na masa ga hoton mutum da ya zana maka security yanzu har uku ba daidai ba to kun ga misali wannan shi ma da amfani bacin wannan to zai daidai ba nan muke magana ba za mu je muna koyon da ta tura mana sakon yanzu misali yanzu gashi na samu wani abokin na dora email address ina kai yanzu misali na samu wata wayar na dora email address ina kai to kaddara cewa ita wannan wayar ta wani abokin ka ce ma'ana an sace maka waccan kun ga kula za ku ga waccan ai da ake ita ba wannan bace yanzu ga wata yanzu na dauko yanzu na dora shi wani din email ina kai to kaddara yanzu wani ya sace maka waccan wayar taka da ka dora Crook Catcher akai to sai ka zo sai ya sace maka wato yanzu kawai kai tsaye zaka zo ka sami bangaren gunda aka ce da kai add email address misali sai ka zo bangaren abin da ya shafi setting din nan misali wanda aka ce da kai settings misali sai ka zo ka taba shi kamar haka bas a wata wayar za ka ga kawai iya account aka rubuta wata wayar kuma ga sai account and backup ne suka taba shi kamar haka bayan ka taba ya ce da kai account din nan gunda ce ka account suka zo ka taba shi kamar haka to idan ka taba zai tambaye ka sai add account din nan suka zo nan gunda ce add account suka taba kamar haka to anan gunda zai tambaye ka gashi ya ce da kai Google misali suka taba kamar haka wannan gunda ka ce kai Google din nan suka taba kamar haka to sai tambaye ka security da ke kan wayar misali suka zana shi kamar haka to anan gunda zai tambaye ka email address ɗinka sai ka zo ka sa sannan ka sa password ɗinka to bacin ka gama sa yanzu zan je skipping saboda na riga na ɗora email address ɗina to sai mu zo mu koma free kamar haka to a nan gurin bacin ka gama sa kuma da kun ga ta gama sa to sai ka zo daga nan sama suka tsaya da suka sako da abubuwan kasa kamar haka sai kai tsaye ma yanzu ga ya ga mun cewa email address ɗina cewa wannan Crook Catcher ya kama wani mutum ya sata min waya yayi kokarin bude min waya ka gane ko to sai ka bude kamar haka misali in ka bude to a nan gurin kana bude a cikin email ɗinka to zai ga maka ka gani ko ka gani a nan gwamnati zai gaya maka cewa gashi ya ce da kai mi alert gashi na gaya maka to suka taba kamar haka idan ka bude to za ka ga hoton mutumin da yi kokarin bude wayar taka kana kallon kun ga hoto na fito sai dai ku haƙuri saboda ina cikin ɗaki ne ina cikin duhu yasa ga fuskar ta ba da fito sosai kuma na yi haka ne da masu tsaro to ba sun ya bude maka nan gurin kamar haka to misali yanzu gashi ya gaya maka cewa kaga yanzu ya nuna maka hoton mutumin shi mutumin da ya sata maka wayar gashi yanzu ya nuna maka kaddara yanzu wannan shine barawon naka amma fa wace ban fa ne barawon ba saboda ina yi muku misali wannan shine hoton barawon naka sai nuna maka fuskar sa sai ba gane ba ina cikin duhu ne saboda bana so ina cikin duhu yanzu ina program shi yasa za ku ga ba ta nuna fuskar ta ba a cikin haske nake ta nuna ko ni waye to in nuna maka cewa an ba gane ko waye ne ba kana so ka gane wannan ya nuna maka cewa barawon nan wannan naka da fuskar sa amma ban gane shi ba to kai ba gane hotonsa ba in ka kaddara wanda ya sace baka san shi ba ka kalli hotonsa ya fito a sama ko kai baka san kowa ya shi ba to sai ka zo ka sako da ƙasa kun ga yanzu haka a wannan satin haka yanzu haka nake wannan bidiyo a wannan satin ina garin Bunkure yanzu gashi ina garin Bunkure Kano State gashi ya nuna mana cewa on name road ga wannan daga nan ƙasa ya ce da kai wannan postal code na Bunkure shine 710103 sannan kuma latitude din sa gashi nan da lambobin da inda nake da kuma lambobin gun da nake ga ya nuna muku kamar gona zagayen na message din kamar haka to zamu je yanzu mu bude shi a Google Map ku ga inda za ku gane address din sosai gashi ya ce da kai open in Google Map to sai ka slide na saman wayarka sai ka zo ka bude location a cikin wayarka kun ga yanzu gashi location ina na bude dan idan baka bude location ba gaskiya ba zai baka dama da za ka gano shi ba sai ka bude location na wannan ita waye abokin naka kuma waye daga canza sabuwar ma'ana sai ka zo gunda ka ce da ka open in Google Map din nan sai ka taba shi kamar haka idan ka taba
open Google Map zai sace kamar yadda kallo misali. To haka tsaye yanzu ya bude maka Google Map misali kamar yadda kallo, yanzu gashi ya bude Google Map. To a nan gurin kun ga misali yanzu haka zancen da ake yi, kun ga misali yanzu gashi wannan gurin gashi ya gaya maka yanzu misali ina so in gane cewa a ina ne yanzu misali. Kun ga misali yanzu haka zancen da ake yanzu haka a yau ina garin Bunkure, yanzu haka ina garin Bunkure. To misali kuna kallo yanzu misali wannan shine Google Map din mu. To yanzu misali gashi wannan gun da ga wata alama kuna kallo dan digo a gurin ya ga maka cewa Abdul Brothers GSM Hospital, kun gani ko? Shi wannan barawon da ta cewa yanzu haka ina wajen Abdul Brothers wannan GSM wannan hospital. To idan aka ce a garin ku ne zaka iya gane na san wannan Abdul Brothers din yanzu tunda na zo wannan ko da zama sai na ji wannan safe. To wannan inda nake ciki ne misali yanzu zan yi motsi, kun ga dai akibe kun ga yanzu tana tsaye gude. To yanzu da zan yi motsi za ku ita ma ta yi motsi, kun gani? Kuna kallon ta inda na motsa ita ma ta tafiya. Misali yanzu Abdul Brothers nan kun ga hanyar wannan, kun gani gashi nan na san shi. To sai da ba shi yana maka sai kai ba gane gurin ba. To daga nan kasa za ga zai ga maka misali sai kai ba gane gurin ba, sai ka taba wannan sai ka zo idan ka ga ya baka map din ka ba gane shi ba. To akwai map kala uku. Na farko zaka iya zuwa ka ga hanya ina ne, sai ka zo ga wani titi ne, kaga yanzu wannan titi ne gashi nan daga rana ne karfi road, kun gani shi ko? Kun gani wannan titin gashi nan S&Source Computer wannan business center, kun gani akwai wani mai computer kusa da gurin. To idan ba gane ba sai ka je ka hau titin da ya tafi wannan bangaren Rano karfi, kun gani ko Riga Road ga nan ya ga maka cewa wannan titin na Rano ne, a hanyar titin Rano ne. Kun ga zaka ina kan wannan titin Rano gashi nan ka to daga Kano, gashi nan Kano Kumbotso Road, kun gani shi Kano Kumbotso Road. To sai ka to kan titin ka hawo mota ka to kan titin ka zo Rano karfi, gashi nan Rano karfi yanzu gashi nan Karfi Road. To idan ka zo daidai center gurin, in ka zo ka samu karfi sai ka tambaya gashi da Allah yana gurin S&Source Computer Business Center a map ɗinka kenan. Idan aka ga maka to daga nan gurin zaka iya bin map din har daga nan ka zo ka gano daga inda yake, sai ka iya zooming misali sai tsakanin kai da shi mita nawa ne. Gashi na ga maka tsakanin da shi yanzu haka barawon mita 10 ne, saboda ina kusa da gurin zaka ga mita ce ba kilomita tsakanin mu ba. Inda kilomita ce su ga maka cewa kilomita ne, amma daga shi na ga maka cewa mita 10 mita 100 ne tsakanin da shi. To sai ka gani yanzu ya ce da kai tsakanin mu da shi mita 100, kun gani mita 100 ne tsakanin da shi. To idan kilomita ne za su ga maka, amma mita ne kana tafiya haka ta gani. To a haka kana tafiya za ka ga haka ji kusa da inda barawon yake. Idan ba gane na map din ba sai ka zo ga wani dan abu kamar tubali sai ka taba shi kamar haka. Idan ka taba to gashi kaga yanzu default ga nan. To nan gashi ya ce da kai gashi nan wani sabon map din shi sai ka taba shi kamar haka. To kaga yanzu anan gurin zaka iya gane yanzu wannan map din kaga yanzu mai gidaje ne, yanzu kaga wancan mai hanyoyi ne, to wannan mai gidaje ne. Idan ka buɗo haka a hankali zaka iya ganin gidajen da suke gurin. Hoton gun da ke kaga yanzu nan zancen da kaga yanzu ina cikin daki yanzu haka. Ka gani? To ko da motsi ne zaka gane kallon wani ekibe ko motsi ne da wayar. Za ga idan na canza guri zaka kama kana bibiyar sa, ko da canza guri kana kallon abin ka gan shi kana kallo kaga na fadi. To ko da motsi ne ka gani da ne motsi yanzu ka gani da ne motsi yayi magana shi ma motsa. To ko tafiya nake yi ko shi barawon ina gudu ne kana bin sa, a haka ta bin sa ka gani yanzu da nake motsawa kaga zaka ga abin ina tafiya. To sai ka dinga dudduba ga irin gidajen da suke gurin. Wannan shine titin ka na hanyar karfi, misali ga nan yanzu kuna kallo gashi titin karfi kuna kallo. In ba gane haka yanzu gashi titin karfi ne duk wanda yake ya sani haka yana hanyar karfi yanzu ga yana. To sai ka iya gane ya idan ba gane da wannan map din ba sai ka zo bangaren tubalin sai ka taba shi kamar haka. Wannan map ne na bangaren abin da shafi gidaje, sun hanya ne wannan kuma abin da shafi gidaje. Idan ba gane shi ba sai ka zo bangaren ga wani shi bangaren map din sai ka taba shi kamar haka. Kai tsaye ga dan uwa sai mu tarta masa channel ɗinsa mai suna Hausa Biology Studies. Ita wannan channel tasa yana koyar da ilimin biology cikin harshen Hausa, sannan kuma yana koyar da abubuwan da suka shafi kiwon lafiya da kuma illolin wasu abubuwa da mutane suke amfani da shi a nan zamanin da ba san cewa abin illa ne ba. Saboda haka ga channel ɗin zan koya muku da ku subscribe. Na saka muku channel ɗinta a cikin wannan description, sai ku duba su link da Allah amma subscribe. Wanda kake kallo in ka taba link din zai kawo maka fuskar channel ɗin kamar haka. To wannan shine channel na Hausa Biology Studies, sai ka taba kamar subscribe sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba sai ka zo daga nan gefe sai ka taba kamar karrawa. Idan ka taba sai ka taba kamar all. To in kai haka duk abin da ya dora za a dinga sayar da kai. Kada ka manta sunan channel din shine Hausa Biology Studies wanda kuke kallo. Gashi nan kun ga yana magana akan cewa wasu cututtuka da kare yake yada masu illa a cikin al'umma.
gashin da sauransu ga yana bayani akan masu wannan juna biyu da sauransu. To wannan shine channel na Hausa Biology Studies. Ina fata za ku mu subscribe. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.